Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barka da wannan lokaci. Fatan kowa da kowa yana lafiya. To masha Allah ya kyau. Kamar kullum kamar yadda aka saba, yau ma na zo muku da shahararren fim ɗin nan da kuka jima kuna dakon fatarsa, watakan Sakamako na kamfanin Megadoc Studio. Insha Allah wannan fim ɗin mai suna Result Sakamako yana available yanzu haka. Ga masu buƙatar shiga gurbin namu na VIP to za ku iya ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu da yake kan wannan screen ɗin fasta. Insha Allah idan kuka ɗauki lambar mu kuka yi mana magana za mu sanar ku dukkanin hanyoyin da ya kamata ku bi a domin samun dukkanin shirye-shiryen mu da zaran sun fita akan lokaci. Sa'annan ga masu buƙatar shiga gurbin ɗin mu na VIP wanda muke ɗora fina-finai zafafa kyawawa a cikinsa masu haske masu kiliya ABI da kuma MP4 da dai shauransu. To za ku iya ku ɗauki lambar wayar mu ku yi mana magana directly insha Allah mu kuma za mu sanar da ku ga yadda ya kamata ku bi a domin samun dukkanin fina-finan da suke fita a kan lokaci da zaran sun fita. Sannan ga masu buƙatar fina-finan algaita ko wasu tsofaffin fina-finai waɗanda ka jima da kallon su kana son ka yi maimaitin su, to insha Allah za ku iya ku yi mana magana kowane irin fim ne kuke da buƙata to za mu yi ƙoƙari mu samar muku da shi. Sannan wannan group namu na VIP ba wai a WhatsApp bane yake, a Telegram ne. To ya kamata duk wanda zai yi min magana direct to ya fara sauke Telegram kafin ya fara yi min magana. Idan ya sauke shi ya ɗaga shi, yadda ake ɗaga su ana buɗa su ne kamar dai yadda ake buɗa WhatsApp. Za ka ɗora lambar wayarka su gwada ma, za su turo ma da kwan namba ko su kiran ka ko su turo ma ta message ɗinka. Insha Allah idan ka buɗe sa sai ka yi mana magana. Sa'annan idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka na MSA Creation for the Lord, to ka daure kai mana subscribe sa'annan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda zamu ke sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Sannan ina ƙara sallata mana fina-finan series na Hausa ko na India waɗanda ba a ɗora su akan YouTube, sai dai za ku iya samun su ne direct a hannun mu kawai insha Allah. Kama daga fim ɗin Shu'uma, Jinin Azaba da dai shauran series ko na Hausa, Daɗin Kowa, An Yanka Ta Tashi, duk wani fim dai wanda yake series ne wanda ba a ɗora shi akan YouTube, to za ku iya ku same shi directly a gare mu kawai insha Allah. Da zaran kun ɗauki lambar mu shine kawai za ku ɗauka, da zaran kun ɗauka ku kai mana magana mu kuma za mu sanar da ku ga yadda tsarin yake, ku biya a saka ku a group namu na VIP a domin samun dukkanin fina-finan India fasararren Hausa ingantattu masu haske masu kiliya da zaran sun fita akan lokaci insha Allah. Mun gode sosai.